danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka masu kallon shirin karan bacca. Barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koyaushe kuma a kowane lokaci. A san da cewa ga duk wanda yake bibiyar shafin YouTube yana kallon wannan shiri mai albarka wato karan bacca a kowane lokaci. Shirin karan batta shiri ne wanda aka haɗa jarumai da yawa a cikinsa kamar su irin Mami Gombe da kuma Daushe, sannan da sauran manyan jarumai wanda kuke kallon fina-finansu a sauran fina-finai. Yaya kuke jin daɗin kallon shirin batta, sannan yaya shirin karan batta yake burge ku a kodayaushe? Zan so ku mana kwamen na ra'ayoyinku, haka zalika kada ku manta mana kwamen na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Sannan muna roƙonku da ku ci gaba da kallon shirin karan batta a kodayaushe. Muna matukar alfahari da ku a kowane lokaci masu kallon shirin karan batta. In cika burin rayuwa da san barhama, aya barhama. Allah ka yi aikin da ka saba ba fashi, tsira yarda amincin ka rabu gare shi. Wannan da ka tattare sirkan ka bashi, ahali da dukan sahabbansa sayyidul umma, aya barhama. Salamu alaiki, fiya umma halin baiki. Tabbatar ki na ke rawa cikin alfarmar riki, ki yi min sutura ki kara min yunwa, aya barhama. Mai faruwa ta fara an gama kuma an kare, dumai rawani ya sauke kayansa ya ɗaure. Sarki ɗaya ne daga shi aka kulle kyaure, shi ana titanu makiyin ka zai na dama, aya barhama. Cikon tafiya maula ya ba wani a gaban
masoyin goma ya barhama. Sauti ya sauka kunnuwa sun ji bayani da abin da ya faru tun daga Uwaisul Qarni. Ya ga sifar nan da ke dumautar da tunani, abin nan da ya faru wallahi na ga karama ya barhama. A cikin ismin kashe wurai kan yusuli, babban lamarin da ya girma masu misali. Ruyin da ya ci kashe shi ne alƙali, abin da tunani ya baka shi ne barhama ya barhama. Martubin masana da wa ake haɗa sunanka, don ba a maganar cikar isar kadarinka. Har abada babu mai gunsa wayanka, adu al'amarinka kai kadai kake barhama ya barhama. Naga ka cika duniya babu taron dangi, duk inda ka sauka babu mai maka waigi. Kaga girgiza duniya ta tashi a magagi, ka tarkata ruhin mazajen cikin al'umma ya barhama. Rayuwa ta rayu ne da ruhin barhama, duniya ta saiti ne da yummar barhama. Sauki ya sauka ne a hannun barhama, harshen barhama ne ya kwantar da husuma ya barhama. Ya barhama. Waye ya tsaya idan ba da kai ba Habibu, ba masani sai wanda ya san ka abul hobu. Wannan shi ne ake kira da marar aibu, dan ya gama arziki duniya da kiyama ya barhama. Sarki mai sa sarafuna gyara zamansu, ambatar sunan kake sa su mance nasu. To ashe barhama kai ka wanza a bayansu, wannan mulkin gininsa ta ina aka soma ya barhama. Kaka a farko da ƙarshen su ka kafa tuta, ka bayyana zahirinsu sun baka sarauta. Dama kai ne cikinsu sun kasa fahimta, kaɗan ne suka gane kulli shayin barhama ya barhama. Ta zamar malam titani ce ta kusance ni a cikin lamarin katin kan na fara bayani. Zance shi ne yake ta jalliya a gare ni, himmar mazaje ta takaita cikin barhama ya barhama. Ya lamutun duniya alhajin Allahu, mai fasa ruhi da la ilaha illallahu, mai alƙadarin da ya girma kallon da lauhu. Shau ba dan kai ba da mu kusanci na dama ya barhama. Ya kudin mulfardi in ya sa haƙul
sharwa ya barhama balahu wasadun wanda jatu min al-aswa ya barhama waliyu jami'il awliya ibsiri ya barhama tawallaw maqamatin lahum faiduhu arwa ya barhama wa tazkaru ibrahim wa zikril ahmad مسند الأقوى يا برهاما ويكفي سلوكا عند أهل بصيرة يا برهاما وجذبا بنيل الهم فوق الذي يهوى يا برهاما ويحيي قلوب العاشقين ويتمه يا برهاما على الله جرب كي تسان من الأهوال يكاسب محجوبا يعرف واصلا يا برهاما يرقي أولي العرفان في الجهر والنجوى يا برهاما سناء أبي إسحاق سير مريده يا برهاما فلا تغترن عنه إذا تبتغي الأدوى يا برهاما تنزه في ذاته وصفاته البحر قد أعجز الجلوى يا برهاما إذا رمته ذاتا تجده وإن ترام يا برهاما وصفا وآثار الصفات فلا جلوى يا برهاما لقد جل ما أنا أن يحاط بكنه يا برهاما وآياته تنبي كما فيه قد يدوى مجنون سيدي يا برهاما على نسك كل سابقات لها تقوى يا برهاما نتائج فكر القوم درك قدرت يا برهاما ببحر فراق القطب زرتبة القصوى يا برهاما وقد تم فيها عليه معنى وسورة وزاد تماما لا يرام ولا يروى يا برهاما معاني تغني عن معاني جميعها يا برهاما وتغني وتسيك المسرة والبلوى يا برهاما محاسنه باقة ورقة وشوق يا برهاما وأرقة ورقة كلها قلوب حلوى يا برهاما كمال على حمل الكلافة من يقوى يا برهاما مبوة إبراهيم مبوة مريده يا برهاما على حمل سر من تلاوس والمأوى يا برهاما بأعظم اسم ليس يدريه قبلنا سوى الفرد علما لا يحاط به فهوى يا برهاما كذاك الفناء في الاسم كذات شمس يا برهاما بعيد وفيه الغير لم ينهر الدعوى يا برهاما لأصحاب إبراهيم حزن وأفر يا برهاما ونال الفناء في الاسم والوصف بالأدوى كذاك الفناء في ذات غيرية النفو وهذا دفيق بس ولم ينل أسوى يا برهاما يا برهاما يا برهاما
da babu larayi ka nan na hijab ka ƙara mana mu kai ga sarki mabubu kai bulguyu mai gida. Assalamu alaika badare tamamu mai gida. Allahumma sallala siratul muniri haqiqatul murad khairil akayari wa manba'ul khairi nabiyil abrari wa alihi wa sahabatihi sayyidil huda. Ya ruyu kudura assalamu alaiki sayyada Faduma ta saman mulki ba wani a gabanki a inda aka kai ki kaɗaituwarki ta sa kika amsa kira mai gida. Assalamu alaika badare tamamu mai gida. Aya mai kata mai nisa'i fusiri Shehu Ahmad Tijjani Abul Kairi na ga wannan zuwuri da ya ba mu cikon buri. Fatsimi ba da bada kai ne tarakin kawuni ga mai gida. Waye ce waye tsaya a cikin Allah ba da kai ba imamu kiblar kibla. Shehu ta zama farilla sai da kai za a kulla. Zahiri da gaibiya ta cikin ka ake samu mai gida. Assalamu alaika badare tamamu mai gida. Sahibul jamali karshen bayani na rike ka abun riko na gare ni. Shehu ka wadace ni ba da bara gare ni. Aya shehu baban shehu ruhi a ruhi mai gida. Wai ta ya zan fada abin da Allah ya nashe da ya shige shi ya mai da kofar ya toshe. Kai hattara harshe kar ka bari ka bushe dan idan kana danye sai mu tabbata a aikin mai gida. Assalamu alaika badare tamamu mai gida. Zuciyata zan gargadi gare ki ki cire komai da ya tabbata a cikin ki ban lokacin ki karshen iyawarki abin da ya shigo miki ki mai da shi sofar mai gida. Kuban aron kulan kuma su jin baiti a yau zuciyar ku za ku sasai ku shafa nasu wanzu alahuti mu tafi mu narke a inda ba makana ta mai gida. Assalamu alaika badare tamamu mai gida. Assalamu alaika judul wujudu. Assalamu alaika ya alwujudu ya ahadul farudu sarki mahmudu ya hasanul kulki wa ya marsadil kalki mai gida. A amsa mana ya dayan ilahiya da amsawa mai bayyana soyayya a tsarkaken niyya a bani tarkiya faɗin ya zo da kulawar ka dan yadda ka tsaya mai gida. Assalamu alaika badare tamamu mai gida. Aya ainul aini sayyidil kauni da wa za a ɗaka ne a mizani fil insu wal jinni ya babul amni ta kofar ka Allah ya fito da tsayawar ka mai gida. Assalamu alaika badare tamamu mai gida. Alfawaki na sama sannuka ina wani ba kai ba da ya ɗaukake ka. Kai ne matakinka kai ne hijabanka ikonka ne a soka ko kuma a ka mai gida. Abinda ka so babu mai baka oda faɗinka yana dangana da irada ba a yi maganda a komi ka tsaida matabbaci ne kai a cikin sha'anin Allah mai gida. Assalamu alaika badare tamamu mai gida.
ashe dai kai ne asalin farilla cikin kiran sallah da lala da kamala abinda ya fito a cikinsu kai ne bayanin mai gida. Cikakken watan Allah da baya kushufi mafi daraja sahibu saifi ya saya dullufi cikin ka ba haufi abinda durai tara ya gare ka ya karadi mai gida. Assalamu alaika badare tamamu mai gida. Sayayya mai sai da ruhuka abudu mafi tsarkin zuciyarsu mahamudu abudu aba abudu ya ainihin muradu a inda duka tsaya rabu ma anan ya tsaya mai gida. Mambawul daraja ta ainihin uyuni ganin masu gani sadukul amini ka cika mizani cikin duka zamani kome ake so a gare ka ne za a samu mai gida. Assalamu alaika badare tamamu mai gida. Shugaba a takai naka da yanta rabu kai ke duba a duka halitta lallai ka kasaita a sifar da ka sifanta duk yadda ka juya dole a bi ka gaishe ka mai gida. Daga ina aikin ya fara tasiri lallai akwai sirri daga cikin zuhuri wanda ya tabbata shine hakikanin zatin mai gida. Assalamu alaika badare tamamu mai gida. Mai gabar da ta gagar faɗi faɗarta ga ta amma fa an gaza a furta ana ta santinta ana kwatancanta da an kusanto ta ta canja yanayi a ikon mai gida. Habibul Mahbub ka cika sunanka kamar yadda ka so haka aka tsage ka na gaji a cikinka kaman agajinka saboda tsarkin ruhin jikinka Zahra mai gida. Assalamu alaika badare tamamu mai gida. Rahmatin lil alamin gaishe ka da amsar da ka bani sanya albarka in shiga rigarka in girmama lamarinka annaba amsa min da irin amsawarka mai gida. Masoyi na kai nake yi wa madau lillahi ilallahu kadai kake mafitahu a ko'ina kai ne mai tasarrufin kaunu mai gida. Assalamu alaika badare tamamu mai gida. Annabi karka bari da ɗayin wahalta shugaba ka sitirta mu daga tsiraita ka samu makanta daga ganin halitta abinda sirrin fata ya roƙa a yi masa mai gida. Ridal munamina madilabihi na maniltu ridagwa hawa ta kaifi jami'an lasiru waya sigaru fi aini tiladu wa ɗarafi lidar kiri dalmahi hayati wa imitu فقولي إلى تصوير مديك صادقا ودل على صدقي جميع الذي قلت فكل يوم شغول بكل محمد ولم أتكز كلا سواه وما نلت ولكن اتفاء أثاره وفعاله أسير على الأعداء من أجل ذات عليه صلاة الله ثم سلامه بكثرة تسليمي على المصطفى بقدو عليه مع الآل الكرام وصحابي صلاة وتسليم فإني به عليه صلاة الله ثم سلامه ليرفع عن الهادي على كل مادي ليرفع عن الهادي على كل مادي ليرفع عن الهادي على كل ماده.